kan nazarawa a cikin yan dambe amma yan wanka zo fage za ku yi dangane naira 100 da ke da wannan wani ajiye shi da nan na nuna sai ko sai ya yi kai da Allah sai ta kuma ɗan 100 da wani ajiye shi da nan na nuna ba ya ku wannan kuma shagon da kuma za ka yi dangane kai da shagon Muhammad wani Allah na ba
Yeah.